Assalamu alaikum. Wannan video series ɗin sabida research yawanci za mu yi shi, sabida yanda za ka yi amfani da Python ka yi research. Za mu karkata ta ɓangare guda huɗu, ɗaya ta ɓangaren data analysis, na biyu ta ɓangaren computation and simulation modeling partial differential equations kenan. Ɓangaren data analysis statistical analysis ne, ka ɗauki data ka yi amfani da ita yanda kake so, ka yi amfani da statistical methods a kanta, inferential methods a kanta, ka samu abin da kake so ka interpret. Numerical analysis ko kuma modeling and simulation, za ka yi modeling ɗin dynamical system, ka ɗauki partial differential equation kai ta simulating ɗinsa. Ɓangare kuma na uku, ɓangare ne na mechanical ko kuma a ce simulation ɗin ɓangaren electronics haka. Sai kuma last shi ne wanda za mu ringa amfani da Python muna yin wasu irin abubuwa a science. So da farko idan mutum wannan ne farkon amfaninsa da Python, ta yaya ake amfani da Python? Da akwai wani package da ake ce wa Anaconda, sai ka je nan, sai ka rubuta download Anaconda for Windows, sai ka danna enter, zai kawo maka nan. Yawwa, wannan videos ɗin za su amfani ɗan biology, ɗan chemistry, ɗan economics, ɗan political science, ɗan physics, ɗan nuclear physics, ɗan engineering, sabida abubuwan da za mu ringa yin su ne in a general sense. Wani lokaci mu ɗan karkata ta guri kaza, wani lokaci mu ɗan karkata ta guri kaza. So za mu fara da Python, nan gaba sai mu yi aiki da MATLAB insha Allah nan da wata uku. Sai ka sa download, zai buɗo maka link ɗin. Idan ya buɗo maka link ɗin, kawai sai ka je ka danna download. Za ka ga Windows installer, kar ka manta akwai Windows, akwai OS, Mac na masu Apple kenan, akwai kuma Linux depending on computer ka. Kai mai Windows ka danna Windows, kai mai Mac ka shiga ka danna Mac, kai mai Linux ka danna Linux, ka je ka ɗauko na Linux ka saka. Idan Windows naka 64 bit ne sai ka danna wannan, in kuma na 32 bit ne sai ka danna. Kana dannawa automatically zai fara downloading, bara ka gani. Ka gani automatically zai fara downloading. Yana gama downloading ɗinka, yana gama downloading kawai sai ka yi wato ainihin show in folder, ka je ka nemo shi kawai ka zo ka bi ka ce finish, I agree ka install. Idan ka installing ɗinsa sai ka kuma bi video na gaba, zai nuna maka yanda ake wato ainihin fito da shi a gan shi a fara amfani da shi. Amma a video na gaba akwai abin da ban samu na yi ba, wato video 1 kenan. Ban samu na nuna yanda ake customizing ɗin spider ba. To da Allah a yi haƙuri, domin sai ka je ka kallo wannan bidiyon sannan za ka dawo ka ga yanda za ka yi wannan abin da nake so in yi. Sabida spider nata ba lallai ka iya ganin shi ba yanzu in ka yi installing, sabida sai ka je ka nemo shi ka kawo shi desktop. So Anaconda yana da packages kala uku, ɗaya spider, ɗaya Jupyter notebook, ɗayan kuma command prompt ne, wanda ta command prompt, in fact dai bari ma dai in je in tukunna dai ma Anaconda, yawwa asalin Anaconda navigator ɗin shi ne asalin wanda ya ƙunshi duka packages ɗin Anaconda. Yawanci in ka kunna za su ɗan kawo ma wannan baƙin, kar ka damu, sai ka ɗan saurara, za su kawo abin da ya kamata su kawo. To a cikin Anaconda package ɗin akwai 'ya'ya guda uku. Ɗaya shi ne spider, shi spider ana yin Python da shi yanda ake yin Python a kowace programming. Na biyun ana yin Python da shi, sunan shi Jupyter notebook, wanda a desktop browser yake yi. Shi kuma shi ma ana yin programming da shi, kana yi kana ganin result ɗinka kamar yadda za mu gani a videos masu zuwa. Sai kuma na uku command prompt. Command prompt ɗinsa, command prompt ɗin fa ba na Windows ba, ba CMD ba, akwai CMD Anaconda prompt ake ce masa. Shi CMD Anaconda prompt za mu yi video a kansa nan gaba. Da shi ake amfani a yi installing ɗin wani Python package daga GitHub a misali, ko kuma a yi uninstalling, ko a yi updating,
ko a yi wani abu a misali. To wannan shi ne yadda ake amfani da shi. Bari mu gani idan ya buɗe. Idan ya buɗe za ka ga bari mu buɗe shi haka. Za ka ga ‘ya'yansa ga su nan kala-kala, abubuwa yana yi. Ka ga spider, ka ga Jupiter, ka ga wannan Jupiter lab, ka ga wannan kowanne da akwai amfaninsa. Amma mu yanzu za mu focusing a waɗannan ga su nan. So wannan shi ne asalin Anaconda ɗin. I want to quit, yes. So command prompt ɗin kuma Anaconda prompt idan ka danna start button ka danna CMD bayan ka kalli bidiyo na biyu kenan zai nuna maka Anaconda prompt. Shi wannan Anaconda prompt ɗin za mu ga yadda ake amfani da shi. Domin ka gan shi nan zai kama kamar normal CMD. Za ka yi ta aiki da shi wanda za mu gani a bidiyo nan gaba. Abu na gaba da zan yi shi ne zan yi customizing ɗin spider. Ya ake customizing ɗin spider? Idan ka kalli nan area ɗin za ka ga wasu ƙananan abubuwa kamar restore. To waɗannan ƙananan abubuwan kamar restore ga su nan ɗaya a nan ɗaya a nan, to su ne ake amfani da su wajen customization. Nan a nan ake rubuta code. Ka ga sunan shi me? Sunan shi editor. Za ka iya ciro shi. Ka ga na ciro shi? Za ka iya yawo da shi. Yawwa ka gani? Ka ga na ɗauko shi? In ka kawo shi nan zai buɗa masa. In ka kawo shi nan zai buɗa masa. In kana so ka rage girmansa, za ka iya rage girmansa. A misali ka rage girmansa ko ka ƙara girmansa ko kai wani abun ka ɗan kai, a misali ina so in ɗan rage girman shi in ɗan kai shi ɗan nan in saka shi, to zan iya wannan. Idan ina so in kai shi ƙasan wannan zan iya kai shi in saka shi. A misali bari ma in saka shi a ƙasan nan ɗin ka gani. Ka ga na saka shi a ƙasan nan? A'a bai mun ba, zan ciro shi, kai fito. Koma nan sama. Sama za ka koma, sama nake son ka. A'a ba haka nake son ku ba, kai ɗan dawo ƙasa. A misali kenan. Wannan bai ma ba a nan gurin. Kana so ka ciro shi sai ka danna sai ka fito da shi. So kake ya zama ƙato, ya zama ma a tsakanin waɗannan yake. A'a so nake ya zama shi bangonsa ma daban. A'a maƙotaka nake so ya yi da wannan. So nake maƙotaka da wannan. Sai ka ɗan kawo wajejen za ka ga ya buɗe. Duk wanda ka je suna da amana a tsakaninsu za ka ga kowanne yana cewa maraba maraba lale. To wannan shi ne. Bari mu mai da shi inda yake. So haka ake customizing. Idan kai ka ga bai ba sai ka zo project tools ɗin nan sorry. Sai ka zo tools sai ka yi restore factory. Zai dawo a yanda yake da. Ni yanzu nawa da kake gani na riga na yi customizing ɗin shi domin ya min kama da MATLAB. Saboda me yasa ina amfani da MATLAB, na saba nan in ga files ɗina, nan in running in rubuta code ɗina, nan in yi running ɗinsa, a nan gurin in ga variables ɗina, nan gurin in ga outline irin dai duk abubuwan da kake gani a MATLAB ka gan su, to shi ne sai muka yi wannan irin customization ɗin. So a nan za mu tsaya. Idan ka bi wannan bidiyon insha Allah za ka iya customizing ɗin me ake cewa spider. In bai ba sai ka dawo nan sai ka yi restore factory. Abu na gaba kuma shi ne idan kana so ya yi running sabuwar spider, idan ka yi installing ɗinta yawanci floating graphs sai ta ringa yi a cikin nan. To bai kamata a ce tana yin floating graphs a cikin nan ba, saboda haka sai ka je console, sai ka je preferences, sai ka je gurin display, sai ka je gurin editor, graphics, ina graphics, haka dai za ka yi ta yawo haka gano yadda abubuwan suke. Da koyo akan iya aka ce ko. Interpreter run. Za mu je run, to ba nan ba. Za mu je nan. Har sai ka ga yadda aka rubuta graphics. To ka ga appearance sai ka sa nan ya zama irin nan. Duk a bidiyo na gaba duk na yi bayani. Sai ka sa ya zama irin haka. Sai ka zo nan advanced settings. Shi ma kai ƙoƙari ya zama kamar yadda yake haka kamar nawa. Ka gani? Sai ka je interpreter ma, ai interpreter ba ruwanka da ita run ɗin. Run ɗin execute in current console. Ka tabbata is executing in current console. Farkon runa spider ka zai ma wannan tambayar. Sannan the directly file is being executed ba ruwanka da wannan. Sai ka zo nan gurin ka bar shi a invoking directory. Sai ka zo nan gurin duk waɗannan kai ticking ɗinsu, wanda ba a ticking ba kar kai ticking. In kuma kana so za ka iya customizing yadda kake so, don wannan yadda nake so na bar shi. To haka display volume automatic wane ne ka gani. Lallai ka bar shi irin haka. Advanced settings ɗinsa shi ma save all files before running kaza da kaza installation option wane ne intelligent workspace space atoms. Sai ka shiga console ɗin shi ma ka je display initial bana ka bar shi a yanda yake haka.
yana da matuƙar amfani ka tsaya ka kalli bidiyon nan sosai ka tabbatar duk abubuwanka irin nawa suke. Yawwa ka ga nan, to nan backend ɗin ka sa automatic, sannan format ɗin wannan ɗin ka bar shi a PNG. To shi kenan, sai startup ɗin shi wannan ne, sai ka shiga nan ma ka ga yanda yake. It depends yanda kake so, idan ka saba da shi za ka yi customizing ɗin shi yanda kake so. To ina ga wannan kawai shi ne, idan ka samu waɗannan suna yanda suke sai ka sa OK, in kuma akwai wani canji da ka yi sai ka ɗan sa apply, in ya zama applied sai ka sa OK. Ka sani cewa duk canjin da ka yi sai ka yi restarting ɗin software sannan zai zama implemented. So ba wai kana yi ba. Nan is me ake cewa variable explorer. Duk randa ka yi running code zai run. Wannan code ɗin na riga na yi shi, amma a videos na gaba za mu ga yanda abubuwa suke. So alhamdulillah wannan shi ne iya ɗan abin da za mu yi a yanzu.